Islamic scholars karanta Qur'ani suke yi su rubuta su sake maimaitawa yau su ake yawa wulakanci a Najeriya da wanda suke da hannu a wannan al'amarin na albajirai da wanda suke da baki da wanda suka taimaka wannan wulakanci da aka yi wa albajirai sai dai mu ce Allah ya saka mana in a kira ga shugaban kasa Muhammadu Buhari ya dube da yi da rama shi ma ya yi almajiranci babu wani babba da a Najeriya nan wanda bai je ya ɗauki kwanansa ya yi almajiranci almajirai kala-kala ne su ne za a cewa mabarata ba mabarata ba ne Qur'ani suke karantawa su samu ba wani abin da gwamnati ta tare da kansu ina kira ga babanmu ya dube mu da idon rama ina kira ga Mr. Speaker ina kira ga Senate President a samu albajiran nan a yi mana ma'aikata yau wulakanci ya yi yawa an shirya musu wani abu a kansu ake program ana ɗaukan fansa laifin da suka yi banda karanta alkur'ani duk wanda ya yi wulakanta almajirai ya wulakanta addinin Allah ne duk wanda ya yi wulakanta almajirai yana fada da addinin musulunci saboda haka ina kiran baba ya shiga cikin wannan al'amari don inda gudunar zai yi mana makaranta a Sokoto ya gina mana makarantu a Kaduna to me zai hana a yi mana na yi jadar da ba a yi musu ba an musu a dube mu da idon rahama a shafi mana hawaye a dube almajirai da idon rahama a yi ma ana ramumi a tallafa musu ba shakka mun yi magana ni ban goyi baya cewa yaro ya mutum ya haifi ɗansa shekara uku ya je ya ba wani mutum ya rike masa ba ni wani bai yarda da wannan ba kowa ya rike ya'yansa amma ba this is not right time da za a ɗibi almajirai a cikin wannan annoba a ce za a kai shi garurrukansu za a kai su garurrukansu ba lokacin ba ne ba su da wani ciwo yawancinsu 70% lafiyarsu kalau sheri ne aka shirya don saboda jihohi su samu kuɗi marasa kishi daga cikin waɗansu gwamnoninmu marasa kishi marasa tausayi haka zan kira su saboda ba su yi abin da ya kamata ba sun wulakanta addinin Allah ba haka ya kamata su yi ba amma ma'aikatan nan muna roƙo a yi mana ma'aikata a taimaki an ramobi